أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Yau muna rana ta asabar kenan 8 ga watan tara shekara ta 2023 miladiya. A gurguje 'yan uwa, kamar yadda kuka ga malam kakisu kenan ta ɗaya ɓangaren, haka kuma ta tsakiya ga malam Adam Abdallah limamin Kuntau, wanda cikin ikon Allah cikin wannan dare muna tare muka ce ya zama wajibi gare mu miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga jajirtacce malami wanda ya ƙarar da rayuwarsa gurin aiki wa addinin Allah ta ɓangaren karantarwa da wa'azuzzuka da yawo gari-gari ƙasa-ƙasa don isar da saƙon annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama shine Malam Abubakar Gero. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah kuma ya sa abin da ya bari na 'ya'ya su gaje shi ko su fiye ma da yanda ya yi. Rayuwar malam rayuwa ce mai cike da abun mamaki ta ɓangaren halayya da kuma ta ɓangaren aiki da abin da aka karanta. Wani darasi ne mai zaman kansa, irin su malam ɗaiɗaiku ne da haka wannan ba iyaka al'umman Najeriya ce ta asara ba. Wallahi mu da muka ɗan fuffuta musamman waɗansu ƙasashe mun haɗu da malam ba a Najeriya ba, mu muka ga irin jajircewa da wahala da suke sha gurin isar da saƙon Allah. Fatan mu Allah dai ya amfanar da su da abin da suka yi wa addini. Allah ya sa ya zamanto shine sanadiyar tsiran su gobe alkiyama. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yin irin nasu ko fiye da nasu. Allah ya yi mana haka. Ni na gama bayani na, zan mika zuwa babban malamin mu Sheikh Malam Adam Abdallah Kuntau. A yau rana ta Asabar ko إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallonmu da sauraronmu, na tare da ɗan uwana kuma amini na Sheikh Alkanawi da Sheikh Kakif. Wannan yan uwa ne wanda aka haɗa kan gudanar da addini. Allah ya saka musu da alkhairi. Ko kuma masu sauraronmu, Ubangiji Allah ya faranta muku rai, ya ɗaukaka sha'aninku, ya raya ku akan sunna. Ta'aziyya ta Sheikh Malam Abubakar Gero Arugungu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko dai ta mutuwa a karan kanta musiba ce, domin Allah ya ce idza asabatkum musibatul maut. Allah da kansa ya kira ta musiba. Sannan mutuwa jarrabawa ce. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal. Sai Allah ya ce wal anfusi wath-thamarat. Duk da athamarat din ma an samu wani kauli daga Imam Shafi yana cewa shine mautul aulad. Wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri amma sun tafi akan shine rashin albarkar amfanin gona. Amma dai Imam Shafi'i ya wajjaha fassara cewa wal anfusi, karbar rayukan manyan mutane, wa thamara da yace shine mautul aulad. Allah ya ji kan Sheikh Malam Abubakar Gero Arugungu, saboda wannan jarrabawa da muka ce mutuwa musiba ce da wancan nasi na alkur'ani, jarrabawa ce da ita wannan ayat da muke faɗa. Amma Ubangiji ya ce mu yi haƙuri. Musiba ta uku shine babu mutuwa mafi muni kamar, ko in ce mafi musiba ba muni ba, mafi masifa kamar mutuwar malami.
a duk waɗanda suka rage a al'umma kowa mutuwarsa ana ganin da sauki, amma ta malami wannan ta musamman ce. shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutuwarsa wasu da yawa har daga cikin mata suke cewa rashin annabi yanzu shine wahayi ya tafi, shine babban musibar inqita'ul wahyi, cewa yanzu wahayi ya yanki. to duk malami kamar yadda malamai suke faɗa yana da wani salansa, yana da wani abu wanda yake banta da shi, idan ya mutu wannan abin ya tafi. to wannan ake jimami sama da shakhsiyya, ana jimamin wannan mai shayar da mu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama. Imam Ahmad kowa ya san shi, ana cewa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wataran yana zaune a cikin kwale-kwale zai tafi wani gari nemo ilimi, sai wani a gefensa ya gane Imam Ahmad, sai yake cewa man mata alal islami was sunna mata alal khair, wanda ya mutu akan musulunci da sunna yace ya mutu akan alkhairi. sai Imam Ahmad ya ce uskut, kai shiru, ka ce ya mutu akan alkhairi gaba ɗayansa. kenan duk wanda ya mutu akan musulunci da sunna wannan ya mutu akan alkhairi kwarai ba da wasa ba. to babban murnar da za ka yi wa Shaggera Argungu, rayuwarsa ka kan ya karatar da ita ne alal islami wa sunna. kaga kenan mata alal khair, ya mutu akan alkhairi gaba ɗayansa, alal khairi kullihi gaba ɗaya. muna fatan Allah ya amsa masa juhud ɗinsa da ƙoƙarinsa da hidimar da yawa addini. muna tawassali da sunnar manzan Allah da muke riƙewa, muna tawassali da san manzan Allah da muke yi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sauƙaƙa wannan bawa naka, ka kuma karɓi bakuncinsa, ka shayar da shi ruwan alkausara a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, ka raya shi rayuwa mai daɗi a cikin kabarinsa. ubangiji Allah ka sa ya huta. yanzu mu kuma da aka bari wanda za kaga Abdullahi dan Abbas radiyallahu an yana ba mu a hadisi cewa annabi ya faɗa cewa ba wai za a ɗauke ilimi bane daga zukatan mutane a buɗe a ɗauke, ba haka Allah ce yi ba. zai ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke irin waɗannan malamai ar-rabbaniyun waɗanda suke tarbiyyantar da mutane da karantar da su. kwanan da naga wani ɗan qita'at na bidiyonsa yana zaune da wani jikansa yana tilawa alqur'ani. wannan yake nuna rayuwa an gudanar da ita akan qur'ani. kuma abin da zai baka sha'awa shine darasin ƙarshe da aka yi shine qur'ani, littafin Allah. wannan alamu ne na rayuwa ta cika da ayyukan alkhairi. daga ayyukanka na ƙarshe an samu cewa innamal a'mal bil khawatim, an samu cewa qur'ani yake karanta. naga wani dan uwa yana faɗa daga cikin makusantansa yace wallahi alanan a fili aka ji yana kalmatu shahada, wanda hadisi ya tabbaci cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen abin da ya furta a rayuwarsa shine la ilaha illallah dakhala aljanna. muna yi wa Allah kyakkyawan zato akan malamanmu na sunna gaba daya. Gira Argungu yana da, Allah ya masa rahama, Sheikh Gira Argungu akwai abubuwa da zan iya faɗa a takaice guda 6 wanda naji dewa malamai suna ambatan wannan akansa. na farko, mutum ne mai san haɗin kai. wannan kuma idan muka duba haɗin kai girmansa, Allah sai da yi magana mai faɗi a kansa a Qur'ani. Allah ce wa atasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah, sai ce wala tafarraqu. to domin haɗuwar al'umma, musamman haɗuwar kan malamai ahlus sunna, wannan ba ƙaramin alkhairi bane a cikin al'umma. dan da yawa waɗanda suka san shi sun san cewa yayi iyayensa wajen yaga an samar da haɗin kai, balma abu ne wanda yake ciki. abu na biyu da ake yawan faɗa akan malam Gira Argungu shine mutum ne wanda baya da hassada. wannan naji ko daga bakin malam Abdullah, Allah ya masa rahama, cewa baya da kyashi, baya da hassada. mutane da yawa sun masa wannan shaidar cewa baya da hassada. babban abin da zai nuna ma haka, zaka ji cewa yake inna mutu, Allah addu'a yake Allah ka karɓi raina, domin ya girma malam Kabiru Gombe cewa yake to ya dora daga abubuwan nan ya ci gaba ya kai musulunci ko ina. abu na uku da za a yi masa shaida tare da wannan shekarun da yi da kuma adadin lokacin da ya kwashe, an ce mutum ne wanda yake harisun ala da'awa, mai kwaɗayi ne akan abin da ya shafi kawai yaɗa addini. an ce in dai a ɗabi'arsa, in dai kun kai ku 1 2 3 kai ku 2 ma sai ya tashi ya wa'azi, zai wa'azi, yana da wannan nishaɗi. abu na 4 wanda ake iya fahimta a rayuwarsa, wanda ya kamata malamai su ma yambagi an ya tahalla bi hadhihi sifat, shine yana da salamatu sadr,
da kuma ɗabi'a ce da shi mai sanyi duk da zafinsa da ake gani wajen isar da saƙon Allah ne, amma mutum ne mai sauƙin mu'amala, sannan mai karyayyar zuciya a wajen karanta alƙur'ani. Wannan ko ni zan iya ba da shaida a kansa. Lokacin da Sheikh Jafar rahimahullah ya rasu, a cikin malaman da suka yi kuka har sai da ya durƙusa, ba na mantawa a nan Indo inda aka yi ta'aziyar rasuwan man Jafar, wannan wa'azin gagarumin lancen nan da aka yi, shine mutumin da ya kai sako yana Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, an cutar da mu. Yace yanzu ina za mu iya samu malami irin malam Jafar, wanda yau gashi mu muke faɗa, ina za mu samu mutum mai ɗabi'a irin ta malam Abubakar Gera Argungu. Abu na biyar, Allah ya masa rahama, daga cikin ɗabi'arsa shine mutum ne wanda baya da gajiyawa, sannan kuma ana sansanar ikilasi mai yawa a cikin ayyukansa. Muna tsammanin haka da izinin Allah. Idan za mu ce mun faɗi wannan cewa baya da gajiyawa, abin da aka bayar a jikinsa ɗin nan fatintinte ne, yana da laluran nan ta ciwon zuciya, amma ta kai su malam Kabiru Gombe ne idan suka gama ya ɗau zafi a karatu, saboda duk inda za a je ya da wannan shi sai ya tafi, to su ne za su kira shi su ce na ka huta ka zauna ka yi haƙuri, a sauko da shi ya ɗan huta. Shi sa ma suka yi wani tsari, sai ake ɗan bashi wasu mintuna wanda ba zai gajiyar da rayuwarsa ba. Amma duk da haka wani abu da zai ba ku sha'awa, buɗe masallacin nan da aka yi na nan Kano da shi aka zo. Ka duba fa daga birnin Kebbi Argungu sai da ya taso aka bude. Bayan an bude kwanan nan aka rufe musabaka a cikin satin nan a Jos, ita ma ya je. Daga cikin ayyukansa ka duba kaga akwai na ƙarshe wanda duk a wannan satin kusan suka taru, bude masallaci, rufe karatun alkur'ani mai girma, sannan kuma ya zo yi tafsiri. Wannan yake nuna maka yana da nishadi a cikin Qur'ani, yana da nishadi a harkar masallaci, sannan yana da nishadi a cikin gangan jikinsa wajen yada addinin Allah. Abu na shida wanda zan rufe da shi, daga cikin abin da ake yabansa da shi shine in dai ya ga wani dan uwansa mai da'awa kuma ya gamsu ahli sunna ne, mai karantawa ne, farkon abin da zai shine ya gayyace ka zo garin su kai masa laccar addini a amfana. Nishadinsa kawai al'umma ta amfana wajen karantarwa. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Allah ya masa rahama, Sheikh da Koro, Malam Adamu da Koro, ya ce mun haɗu da shi a hajji, ya ce sai na je na gaishe shi, ya ce na ce ni ne wane. Bai fa san shi ba, ranar ya fara ganinsa, shi kansa shi ma malar ranar ya fara ganinsa, ina nufin ranar suka ga juna. Amma abin da ya fara ce masa shine in na koma gida zan zo in gayyace ka zo kai min lacca, ka zo kai mana lacca. Malam Abdullah Gadan Kai ya ce wayar da suka yi ta ƙarshe a rayuwa shine ka zo kai mana lacca. Ya ce yana da tafiya, shi Malam Abdullah kenan yake masa itizarin cewa zai tafi su wannan Cairo, iyalansa suna can. Malam Abdullah sai ya ce to shikenan mun yadda zaka je, kana da uzuri, amma ka sani yana nan bashi tsakaninmu da kai, kana dawowa zaka zo kai mana lacca, saboda san kawai dai a yada addinin Allah. To ubangiji Allah ka ji kan Malam Gera Argungu, Allah ka yi masa rahama, Allah ka faranta masa, Allah ka sanya ya kabarinsa, Allah ka sanya ka karɓi bakuncinsa, Allah ka bashi firdausul a'la, Allah ka bashi firdausul a'la. Muna ta'aziyya zuwa ga matayensa da su yi haƙuri, su yi juriya, su yi haƙuri, su juriya. Jarrabawa ce Allah ya musu, su tana cewa wannan jarrabawar an yi wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wacce ta samu mace bata more wacce ta mallaki Annabi a mazaunin miji ba. Kuma Annabi ya ce idan aka yi wa ɗayanku mutuwa ya tuna masifar ya rasa ni, dan shi ya samu sauƙin tasa rasuwar. Sannan ta'aziyya ya zuwa ga ƴaƴayensa, lalle kun yi rashi na uba, jagora, shugaba, gaba ɗaya aka yi rashi, amma duk wanda aka yi wannan rashin ba kamar ku da kuke jininsa ɓargonsa, ana tare a kwana a tashi, kun san barkwancinsa da nishaɗinsa da abubuwansa ba. Lalle mu ne muku ta'aziyya, muna kuma ƙara rarrashin ku nemi lada a wajen Allah, Allah zai ba ku lada, Allah kuma zai faranta muku rai. Muna yin ta'aziyya zuwa ga ɗalibansa, musamman a Sheikh Bashir Argungu, dan uwanmu a wannan sa'a ta da'awa. Mun san irin soyayya da ƙauna da take tsakaninka da wannan shehin malami. Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin juriyar rashin sa gaba ɗaya, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa da dukkanin musulmi a duniya mai kishin addini. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ta rashin wannan malami namu uba jagora, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ƙungiyar Izala, wato tun daga kan shugaba Balalau, Allah ya masa rahama, da Malam Kabiru Gombe da dukkanin dai wanda suke kan wannan saha, ni Adam Abdullah da ƴan uwana Alkanawi da Sheikh Malam Kakif,
muna miƙa takon ta'aziyya. Lalle mun ji wannan mutuwa kuma mun ji raɗaɗinta, sannan Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, kuma dukkaninmu Allah ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. To ni dai ina ganin kamar ba sai na ce ma wani abu mai tsayi ba, sabida duk abin da za a faɗa akan wannan babban malami namu, Malam Abdallah ya yi bayani. Sai dai kawai abin da nake daɗa tunawa al'umma, hadisin da Malam Abdallah ya kawo hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, yace inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Yace Allah subhanahu wata'ala baya dauke ilimi a fizge shi daga jikin mutane, ba wai kana malami kawai a ji ka dawo jahili ba haka Allah yake yi ba. Sai dai Allah subhanahu wata'ala yana yin haka ne wajen biqabdil ulama, wajen ɗauke malamai. Wannan babban malami yan uwa, wallahi wani giɓi ne wawa keke, wanda toshe wannan giɓin da muka samu a saha ta da'awa abu ne mai matuƙar wahala. Sabida wannan babban malamin, wato yanda abubuwa guda biyu da zan faɗa a kansa shine, kusan dukkanin Afirka, ba ma Najeriya ba, idan dai ana maganar Najeriya, to babu wata jiha a Najeriya wanda malamin nan ba shi da ɗalibai kuma bai yi da'awa a jihar ba. To idan kuma ka ɗauki Afirka, duk inda ake jin Hausa, wallahi babu inda malamin nan bai shiga ya yi da'awa ba. Irin ka ce Nijar, Togo, Benin, Ghana da dai sauransu, duk waɗannan ƙasashen ba inda bai shiga ba. Wannan shine abu na farko wanda zan faɗa, yawansa wajen da'awa, kuma yana daga cikin malamai da suka daɗe sama da shekara 40 aikinsa kenan da'awa, sama da shekara 40 nake gaya ma, saboda ya fara da'awa tun yana shekara 19. Sama da shekara 40, mutum da ya shekara 40 malam yana da'awa, kaga ai an cimma nasara. Ba kowane malami ne yake samu wannan baiwar ba. Ya samu baiwa mai kyau wacce take falala babba ta wannan abu nan din. Sannan abu na biyu da zan faɗa a kansa shine afuwa. Wato malami ne mai afuwa. Ka san Allah subhanahu wata'ala yake cewa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. To ya siffanti da waɗannan sifofin. Yana da afuwa. Wato abin da zan iya tunawa guda ɗaya da na taɓa ji an hakaito akan afuwarsa. Zuwa da yake yi Nijar yana da'awa, yana yawan shiga Nijar wajen da'awa. To duk sanda ya shiga Nijar, sai akwai wani ɗan bid'a, duk inda ya je wa'azi shi ma sai ya je wa'azi. Sai ya ce wai wannan malamin Gero Argungun kaza da kaza, ai abin da ya sa ma ake ce masa Gero. Ya kawo wata magana cewa saboda an biyo shi ya yi zina, ana abin nan kawai wai an biyo shi kaza da kaza, yake ta wannan sharrin a kansa. Muhallin shahid da nake so na faɗa shi ne, wataran shi malamin yana shigowa yana faɗan wannan kissa, shi kuma Gero Argungun bai san ma da shi ba. Wataran sai aka haɗa su, Allah ya sa suka haɗu waje ɗaya, ya zo shi ma ya zo, sai sarki ya kirawo shi, shi ma aka kirawo shi, aka ce aka raba kallawo ka san wannan malamin? Ya ce bai san shi ba. Ya ce bai san shi ba. Aka ce baka taba ganin sa ba? Ya ce ban taba ganin sa ba, ban taba jin sa ba. Kuma a cikin kissa fa sai da ya ce wai ya je wajensa, ya ce da Allah ka rufa min asiri kada ka ce na yi kaza. Sai gashi ya ce bai san shi ba. Sai daga baya kawai sai aka tambayi shi malamin dan bid'a, aka ce kai ko ka san shi? Sai ya ce ai shi ma bai san shi ba. Aka ce to ai ga abin da kake faɗa kuma a kansa, duk sanda ya zo wa'azi bayan ya tafi ka zo kana faɗan kaza. Sai tsuru ya shiru. To kaga irin waɗannan abubuwan, wannan hakaitowa haka aka hakaito, a take
malam giyar argungun ya ce in dai ni ne ya gaya wa haka na yafe masa. Kaga afuwa kenan, afuwa kenan, al'afu indal maqdira, wanda kaga dalilai sun tabbatar da cewa ƙarya yi. To waɗannan shine sufa ta rabbaniyun, sufa ta ahlullah, sufa ta malamai na ƙwarai. Saboda haka irin waɗannan abubuwan su muke so, ma'ana irin abubuwa na malam mu samu wasu na baya da za su zo su yi koyi da malam wajen jurewa, wajen yada da'awa, jurewa akan tsayawa akan sunna, jurewa akan san haɗin kai, jurewa akan duk waɗannan ɗabi'un da malam Adam ya akaito. Mu samu 'yan uwa suna da wannan karsashin kuma suna koyi da malaman mu a irin wannan. Amma dai rashi dai mun yi rashi kuma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kabarinsa ya zama raudan min riyadil janna, Allah ya sa alqur'ani ya cece su, Allah ya sa ya samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda an yi aiki malam, da'awa akai kuma akan da'awar aka rasu. Dan karshen abin muwafaka da aka samu, karshen abin kaga irin rashin lafiyar da ake faɗa malam ko, duk wannan rashin lafiyar bata hana shi yawo akan da'awa ba. Bai daɗe da dawowa fa daga Nijar ba, bai daɗe da dawowa daga Nijar ba, bai daɗe da kawo dawowa daga Nijar ba. Aka taho Kano, aka je Jos, a duk wa'azin akai. Duk inda kaga malam Gera Argungun, ina za ka wa'azi, daga ina kake wa'azi? Kai malam ai an samu nasara, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Wannan hanya da suke kai ta sunna, ya ubangiji Allah ka tabbatar da mu akai, Allah ka tabbatar da mu akai. Ba na mantawa malam Alkanawi, ka san a mas'alolinmu na daba ma akwai waɗanda suka kai ƙara fa wajensa, aka bi ta wajensa aka kai ƙara cewa fa Daba TV tana matsawa 'yan bid'a, tana kaza tana kaza. Akwai wannan, ba lokaci bane da zamu koro bayanan ba, amma abubuwan da ya kirawo yake ta dada jaddada mu, yake karfafa mana gwiwa mu ci gaba da wargatse bid'a malam. Malamai ne waɗanda suka tsaya kawai la yakhafuna billahi lawmata la'im. Wai alakarka da shi akan ya sassauta wa bid'a, a'a, ba shi da wata alaka da kai in dai magana ce akan abu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda inda a ce da alaka, waɗanda suka kirawo shi suka yi masa waya akan ga abubuwan da ake ana taɓa littattafansa ana kaza, wallahi da sai ya ce a daina. Amma baya kallon wannan alakar sam, ko kuma alaka dan kana kusa da shi ko dan kaza, ina kawai gaskiya a faɗe ta a tsage ta. Wannan yana daga cikin abin da malam ya fice da shi kenan. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdan min riyadil janna. Mu kuma idan tamu tayi, Allah ya ba mu cikawa da kyau da imani. Assalamu alaikum. Allah ya saka Sheikh Malam Kakis da alkhairi. Akwai kissa da ya bayar ta malam da irin hakurinsa game da yanda wani yake taɓata shi kuma gashi bai ma san shi ba. Wannan ya taɓa faruwa da shi, ya tunasar da ni, ya taɓa faruwa da manyan a'imman mu guda biyu. Ya taɓa faruwa da Imam Ahmad bin Hanbal da dan uwansa Yahya ibn Ma'in. Wata rana wani malami kawai sai ya zo ya zauna, sai ya ce haddathana Yahya ibn Ma'in, haddathana Imam, ya dinga korowa yayi musu ƙarya ya ce wai su Imam Ahmad suka samu labari a wata ruwayar, a kawai Allah ne ranar ya kawo shi masallacin da wannan malami yake musu ƙarya. Suka je yana ta faɗa. Sai Imam Ahmad ya zo ya tambaye shi, shi ma Yahya ibn Ma'in ya zo ya ce, kai ya kai malam, ka san Yahya ibn Ma'in? Sai ce na san shi man, ai malami na ne, aboki na ne. Imam Ahmad ya ce masa, to ka san Imam Ahmad bin Hanbal? Ya ce a sosai ma, ai aboki na ne kaza kaza. Sai Imam Ahmad ya ce, to ai ni ne Ahmad bin Hanbal. Shi ma Yahya ibn Ma'in ya ce masa, ai ni ne Yahya ibn Ma'in. Da buɗe bakin wannan mutum sai ya ce, ai na san Yahya ibn Ma'in dubu, na san Ahmad bin Hanbal dubu. Wato malam abin da yake abin wannan kisa abin da yake tuna min, wato ƙaryar yan bid'a malam asali ta samu ke. Wallahi asali ta samu. Inna lillahi. Imam Ahmad mamaki ya daure musu kai. Malam Kano baya so a faɗi to wannan daga cikin mihna da malamai
da mu ce kalubale da malam ya haɗu da shi a rayuwarsa. Yana da kyau wata ran ma da za a samu lokaci mu dinga ba da labarin kalubalen da malaman suke shiga, ba don komai ba don ɗaliban ilimi, mu dinga koyi, ba don komai ba don ɗaliban ilimi su amfana da wasu abubuwa da yawa, da kuma 'yan baya kuma su san wahalar da ake sha akan wannan gwagwarmayar, duk da dai sakamakonta da ladanta yana wajen Allah. Amma kaɗan guda ɗaya zan faɗa, wallahi idan malam da ake gani malam Gera Argungun ba wai haka Allah ya shi ba, ya samu damuwa ne, yana da alaka da wata cutarwa da aka taɓa masa, domin lokacin Abacha ya taɓa haɗuwa da jarrabawa. Wannan kawai iya abin da zan yi layin kenan. To Allah ya tattara masa duka wannan ladan ya bashi sakamako mai kyau. Duk malaman sunna wallahi su yi ibra, su yi izina da cewa dan bid'a ya maka sharri, ya maka kage, ka ɗauki wannan abin taki ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai malam Jafar ya gama magana, ya ce in ka ga malaman bid'a ba su buɗe baki akan ka ba, to akan da awar ta kama wallahi akwai gyara. Wallahi wannan magana ta malam, Allah ya saka musu da amin. Yan uwa ku yi haƙuri, abin da yasa kuka ga ina ta tattaɓo malama, saboda ka san idan abu ya cika kai aka fara amai, to ina ganin a yanzu sai ma a shiga topic, kuma mun zo ne mu yi ta'aziyya. To shi yasa nan kuka ga ina mimmika hannu. Kuma malam, abin da yake faruwa lokacin da kuke ba da tarihin malam Abubakar Gero, Allah ya gani kuma ya ga abin da zuciyata take ciki, kuma kamar wani miki ake tayan min. Shi yasa zaka gani ban kutsa ba, Allah, saboda duk abu da kuka ga muna yi a Daba TV, malam ba zan iya lissafawa ba ta hanyar malam Bashir Umar Argungu. Ai kaga malam yanzu tafiyar Daba TV, zaka ga hatta manyan malamanmu suna sanya albarka, kuma haka suna ƙara jinjinawa na yadda ake gudanar da da'awa. Hatta ku wannan satin an turo min audio na wani babban malami wanda ba zan faɗi sunansa ba. Wallahi malam, malami ne tsayayye mai karantar da sunna bi ma'anar kalima, irin yadda yake jinjina tsarin yadda ake gudanar da abubuwa. To wallahi malam, Allah ya ji kan malam, yana daga cikin sunnantawarsa. Duk abin da kaga yana faruwa ta hanyar gudanar da da'awa cikin tsari, ba tare da kaza ba, ba tare da kaza ba, ta hanyar malam Bashir Umar Argungu, malam zai ce ayi kaza, ka ayi kaza, ayi kaza, ka ayi kaza, ayi kaza, saboda su sun ga na baya. Duk wata kofa da za ta bille sun riga sun bi ta a baya, kuma suke ƙoƙarin ɗora waɗanda suka zo na yanzu a kanta, saboda sun san ita ce mai ɓullewa. Malam, sanda na je Ghana, wanda shi ne haɗuwana na farko ga Malam Abubakar Gero, na zo kusa da shi na zauna, sai dai na hango shi a social media, sai dai ya hango na a social media. Amma da ya je Ghana, Accra, a Shama, cikin masallacinmu, an zo za a ci abinci, ga shugaba Balalau, ga malam, ga Sheikh Kabiru Gombe, ga Aramma Nasiru Gwandu, ga Malam Abubakar Gero a gefe. Ya kamo hannuna ya ce, Alkanawi, zo a kusa da ni za ka zauna. Na zauna a kusa da malam, muna cin abinci. Akramakallah, wala malam ya ce muna alfahari da ku a tafiyar sunna. Ai ya ce wato lokacin ku an samu ci gaba wanda mu ba a samu a lokacin mu ba. Ya ce haka wani zubin sai dai kaga sifika an dora aka in za a yi wa'azi an yi wannan. Ya ce amma yanzu kana gidanka sai dai ka bude kaga su Alkanawi, sai dai ka bude kaga su wani su Al-Ilmu Zinatul Fata, ya ta lissafowa. Ai ya ce akwai littattafan mada mu a lokacin mu ba mu mallake su ba, amma yanzu ku gashi kuna karantowa littattafan ɗariƙa. Wallahi akramakallahu, ya jinjina ya yi addu'a, ya ba da shawarwari.
to wallahi malam lokacin da yake wannan bayanin na nutsu. Ka san malam idan magana tana fitowa daga zuciya to tana shiga cikin zuciya ne. Yanda yake bayani yake karfafawa ta nan da kace malami ne wanda ba shi da hassada, ƙoƙari yake shi dai da'awar ta kafu, kawai shi da'awar ke kallo wala ta hanyar sa ne. Kuma malam akwai wani abu da ina jin kun manta, ka manta shi, akarmukan akan faɗin gaskiya ko akan waye, ko akan wane ne, kuma a gaban ka zai gaya ma ya ce abu kaza da kai ba daidai ba ne, wallahi. Shi yasa wallahi wannan an yi mana rashi. Abin da ya rage mana kawai shine waɗanda suka san malam suka zauna da wallahi waɗanda suka san malam suka zauna da shi, to lallai ku sami izina cikin rayuwarsa, ku sami abun koyi. Koyo wallahi sai da na gayawa akarmukallahu ko yau malam, ko yau nan akarmukallahu sai da na gayawa, na fara gayawa ɗansa, ai na ce yanzu kamata yayi ku tunkari wani aiki ja. Ai na ce kun zauna da malam, kun ga yadda malam ya ringa da'awa, ya sa da'awa a gaba. Wallahi shi yasa ƴan uwa muna da ba ku haƙuri haka, dan idan za mu ta faɗi sai mu kai safiya a nan wallahi. Wallahi Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Allah ka kula da bayansa, Allah ka kula da bayansa, Allah ka kai rahama cikin kabarinsa, Allah ka amfanar da shi da abin da yi na addini. Mu ma kuma Allah maɗaukacin sarki ka ƙara mana lafiya da mu da malaminmu wanda suka yi saura. Mi wa sunna aiki, mi kishin sunna, mu koyar da sunna, kuma Allah ka kashe mu akan sunnar. Allah ka yi mana aka. Nan nake cewa za mu tsaya nan, amma akwai wani abu malam, akwai wa'insu jahilai na ga sun yi nan wani abu anan, za mu ba su amsa. Ai za a dora wannan shi ma harkan ne na da'awa, haka kuma za mu ta yi. Duk wani wanda ya zo zai bata addinin Allah wallahi ba za mu saurara masa ba. Insha Allah za mu zo, za mu zo. Ai saboda dan jama'a su tara. Tabbas mu yanzu mun zo ne dan mai ta'aziyya, amma sun bata addinin Allah. Allah maɗaukacin sarki ka ganar da al'umma. Nan nake ta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.